To fa la ilaha illallah ga bidiyon da yau kalla kun ganna kallon sama ko ba dai Bilal Billah ba. Yawwa assalamu alaikum. Abin da yasa nake wannan dariya ce na fara wasu kafin su kuka. So a takaice dai ba ta bata lokaci ba, Bilal Billah wannan Disamba zai angwance insha Allah. A cikin Disamba nan Bilal Billah zai aure. Daga baki na kuka ji ku je ku gaya wa kowa. Da an ce ka a gaya wa mutane ka su sani, a bari a yi cikin sirri, amma mu da rashin gaskiya za mu ba wani cikin sirri, sai mun gaya wa kowa ya sani. Kowa Bilal Billah zai aure cikin Disamba nan. Cikin Disamba nan zai angwance. Abin da yasa na ce bari mu faɗa mutane da wani saboda na dole akwai waɗanda za su mutu saboda al'amarin nan. So assalamu alaikum Jamil, mun ji saƙonka. So insha Allah ba ma wanda zai mutu. Insha Allah ba wanda zai mutu. Abin da na fahimta ko, in kana da kuɗi a wannan lokacin, kana da hankali, kana da ilimi, kana da koma menene. So yanzu wannan yaro Bilal ba aure zai yi, abin yawon mamaki. Gaskiya ne. To da Allah abin da nake so da ku mutane na, da Allah ku mun share ɗin bidiyon nan da Allah. Ya je inda nake so ya je, zan ɗan ba shi shawara ne. Bilal ka natsu dan Allah ka natsu, ka riƙe yarinyar nan da kyau hannu bibbiyu dan Allah. Kar ka yadda ka biye wani ɗan kwaltan, wannan G-Fresh, alamin G-Fresh, da Allah kar ka biye mai. G-Fresh wallahi kyanta ce ko so samu yan uwan shi yanda suka wa America su same shi ma su mai tankwal, su mai zana iya zana.